da aka kama kuma za ku ji cikakken bayani daga gare shi yadda shi Adamu Alero ya yi magana da mai gidan shi da kuma waɗansu manya-manyan daba a nan Zamfara su zo su kawo wannan hari a Kadisau. Sunana Bello Usman. Ina zanne ga Alhaji na Shama. Ina zanne ga Alhaji na Shama. Ado Ali ya kira su. Ya kira wa da wa? Da kira da Alhaji na Shama da Alhaji Shingi da su Kabe da Adamu. Ya kira su an ka haɗu ɗan gulbi. An ka haɗu dajin ɗan gulbi. An ka yi ni nan cikin daji zuwa marance zuwa misalin ƙarfe 5 daga nan an ka tafi. Misalin ƙarfe 6:30 mun ka shiga da gari. Ka shiga ina? Mun ka shiga Kadisau. Lalle. To mu dai yankin mu mashin sai ya kai 150. Sai Alhaji Auta ma haka nan, sai su Kabe haka nan. Sai wannan Ibrahim. Kai bindiga harsashe nawa aka baka? Harsashe 30 aka bani. Mutum nawa ka kashe? 2 na kashe. A ciki? To me ma kai ku Kadisau din? Ado Alero ya kira da kan dalilin yaron shi da aka kama. Abin nake wannan yaron kun je da dama don ku kashe jama'a koko? A'a ba mun je bane don mu kashe jama'a. Ya dai kira don a tai a wasata. Ku nawa ne kuka je? Muna da yawa mun hidari. Akwai garuruwa kafin Kadisau. Me yasa kuka wuto su kuka zabi Kadisau? An ce wannan a bar su shi su manyan sun kace ka a shiga nan a bar su a wuce can ne inda aka son zuwa. To kace ka kashe mutum 2 me yasa? Sani an kai manyan mu sun ka samu. To kuma da ka ce ba kashe ku in za ku tafi za a baku wani magani ku sha. Wani ka wanke kanka da jini ka sha ku tafi. Tunda ba za ka yi tausayi ba. Maganin na menene? Maganin na rashin imani ne. Jinin na mutum ko na me? Ina ga na mutum ne manyan suke ba mu. To yanzu a sata da aka yi mutum nawa kuɗi aka baka? Ba bani ko sisi ba. To ya kuke samun kuɗi? Sai dai in mun kwantar da hankalin manyan mu zaɓi cikin shanun su mu zaɓi guda mu kama mu saida. Yanzu a Kadisau shanu guda nawa aka sata? Sai sun hidari. Kun yi kidnapping? Kun saci wani mutum? An ɗauki mutum 2. A yankin Ado Alero an ɗauki mutum 2. To kaya abinci fa? Amma shaguna fa? Shaguna an ɗauki buhu, wasu sun ɗauki buhu 2. Ka ce yankin Ado Alero yana da wani yanki ne? Daban shi ba, ai ka san shi ne gayya. Abun ai daba ne. Daba ke gare ku. Shi nan wurin yankin shi ne? Shi nan yake cikin dajin ba. Kaji faskari duk area shi. Nan duk area cikin. To bacin Kadisau da ina kuma kuka kai hari? To nan da iyakan mu dai Kadisau dai nan dai an ka kai hari. Ka taba zuwa wani wuri? An taba zuwa da ni wake. Da ina? Sannan kuma da abun nan da Usu an taba zuwa da ni. Ka ce mutum ka kashe a Kadisau. A rayuwarka akwai wasu da ka taba kashe haka? A'a ban taba ba. To wasu ake koya maka harbin bindiga ma? Su Alhaji na Shama suke koya mana. Wai abin da ke tambaye ka. Nan area kana da dangi? A'a ban da dangi. Ko ɗaya ban da. Kai daga Zamfara kake? Daga Zamfara nake. Ka shigo ka sanar ka kashe mutum? Ya yi zama a Zamfara. Nan dai a nan Katsinan din da nan aka haife ni. Wani wuri? Mutumin turare ne. A turare ni mutumin turare ne. To ya aka kaje can? Dutsen ma. Kanin uba na kai ni kiwo can. Bana shekara 2 daga kai ne. O daga kai ka kiwo sai ka shiga? Ko ku aka shigar da kai? Bara aka man yanzu aka ba wancan din ya bani bindiga. Shekara 1 kenan. Ya bani bindiga. Yanzu ka yi nadama abin da kai? Na yi nadama mana sosai. Kuma in Allah da dama guri na ba wannan aiki. Allah ya sa. Ya isa mun gode.